hasiya. Jama a ku agaza min hasiya ta hadi. Ahiya. Hasiya ta hadi mai gida. Cikin na ko? Cikin ne. Ah, cikin wanga ne wannan. Ko na kuda ce. Na kuda ce. Cikin ne. Ah, kama cikin ne. Cikin ne. Tendez les bras. Prêt pour les couleurs. Envoyez. Ô petit grand Niger qui sont, qui le nana tu es plus belle, sois en paix et le beau des sang. Tout à l'heure. Calmez-vous, face à la classe. On avance vers la classe, on y va. Allez, on avance. Avancez, doucement, avancez en classe. Calmez-vous, je vous ai dit, en classe. Allez, amène-la avec. On y va. Allez, vite. Allez, vite. On y va, doucement, on y va. Allez. Wa alaikum salam. Maruje, eh barka. Yawa. Mun laiha. Laiha lau. Madalla. Akwai annan ce ta hasa yara mun ta cin kawo. To. Ka bani kudi jika biyar. Eh dama mun riga mai magana da ta jika biyar. To. Madalla. To. Kaji ko? Ban da kudi jika biyar amma kaga jika biyu. Akwai ka kai mata. Jika biyar tace ka bani. Ba mu yanke ga akuya. In ta ansa in yanke in ba ta ansa ba kamar domin kudi na an ba ku akwai ku goma dai ni zaka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ne kamar da akuya da na bada gudunmuwa an tare ita a sai da haushin rumsawa subhanallahi shin kaka lalabo abin da ke gare ka ina kallon likita suna san kai haba ka dauko ina kan mutane inna lillahi ina za haba mu kaho ina zuwa ladi haba ina zan mutane subhanallahi ina ladi gani haba ina za yawa to kaho ka abin mutahiyar da ana bukatar kudi ina za zo mutahi taho yira ladi
Ina wayar suke? Ah, gam ku shigo. Sanduku. Kai, kai ne mijinta? No, shi sannan sai metar da kwa. Eh, mu shi ne. Kuna kuma mata amai bai bai kai ba. Ya hada ko ya haka? Ubanta ne. Har take ai ko? Ah. To, kun gani yanzu na dai babu babu tushe. I'm not going to be able to get it. Ana muku gargadi yarinya in tana karatu a bar ta yi karatu ta kare kuma in bata kai armai ba ka ambata armai da karhi saboda iri wangana na gudu kun ga ina gudu kun ga iko inda kun bar ta yi karatu da sai ta zama wani babban mai aikaci kowa ya samu dama kowa ya samu albarkan ta wallahi likita ba kaman san wani tashin hankali ba yarinya gabar ni za ta zuwa lafal mai gida da makashin shi suka tona min asiri suka wulakanta mana yarin ya gashi ci ya tsahi ya bar mana ita ba shi ko garin wallahi akwai maganin za a kara amma sauran aiki sai dai an kashe babban likita a mata jara in ta samu dama don in dai harakan shi ne yanzu an samu maganin na ansa ya kai wannan yana yi ya samu dama kun gane ku? To, matai. Mushe, matai. Les résidus d'une faute sont toujours ramassés et entretenus par les victimes. Aujourd'hui, une fleur s'est fanée sous le feu des vents violents. Il suffisait de la mettre à l'abri. L'espoir renaîtra, Hassia, car nous sommes là. Une porte de ta vie vient de se refermer. Mais rassure-toi, nous serions toujours à ton chevet pour t'ouvrir d'autres portes de la vie. Ta haihu, haihuwa arziki ɗan bai so da rai ba. Kana ita kuma tana ciki. Maka takarar? Tata, amma su ba fi. Fair, vitamin plus ka'e, amoxicillin, son yin yi. Wani ciwon ne? Sa shi nesa, sa di basfa 15 mil faran. Eh? Sa di basfa 15 mil faran. Bai wuce jika 15. Da ya ga jika 15. Tsohuwa magunan ne masu inganci suna da kyau ne magungunan tsohuwa. Subhanallah. A san da yadda za a yi ɗiyata a gyara a taimaka saboda Allah. To amma ka jika 10. To, na shi ina ba da jika 10. Amma abu guda ki taimaka saboda Allah da matsayin da Allah ya maki wanga wuri. Ki ba ni magani. In aka kawo kuɗin akuyatar na ce a saido man. Tana ga Haladu, tana ga Haladu. Na wannan can banza ne. Ki ta ganci cikin ki yi cikin ruwa. To wannan aikin banza ne. Cinikin makahu tsowa hannu da hannu. Ki kawo shi kagon in baki magani. In kun babu kuma shi kenan sai jin. Ha ba. Ita akuya an tai a Saido. Muna lafiya sai a Saido. Gashi ka goma. Eh bata. Ni fa Allah. Ladi nagode ladi. Nagode ladi. Nagode ladi. Tana banza. Yanzu ne za ka ma godiya. Yanzu kun cuci diya. Kun salwatar da mata rayuwa. Kun gashi na kun yi tsaye kirma kirma ba ku ko shin kuma ha da wani dukawa da ke rihen mutane ba ke ladi wallahi ni ki yi kowa sani ba lahi na a ni ba sani ba kun da riga kuma mutane shiru yanzu ina ne take hasin mu gano da ziki mutane mutane ba likita ne ba likita ne ba ya hakuri ba ya hakuri ya hakuri ya hakuri
kuna. Kana zaune? Ina zaune. Yanzu ina can bakin tasha. Eh sai an kace mun ga wasika na samu. Eh aka ce Kadir yayo wasika. Eh shi yasa sai na baro sako nace to a gayo mamushe shi zo shi karanta shi ga mana abin da a ciki. Ai haka yayi kyau. Kara da kamai sako. Wallahi Allah shi mai albarka. Kamai sako ba wallahi mai gida ba za a waiwayo ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yau mushe? An taho. Kukare. Sannu sannu mushe. Barka lahiya lahwa. Alhamdulillah. Madallah. Eh wasika ce na samu. Eh sai nace to a yi ma magana a zo a gaya mana abin da a ciki. A bale. Eh na dai ta doka cikin rana. Oh sarfi ne. Wallahi. Nagode. Laya lawa wallahi. Madallah. Alhamdulillah ramna. Ah eh kiranta. Hasiya. Na. Ya tana da kiyayo ta. Gaskiya mama ba ni ya taso dan ne kai in samu kwari. Ba ma sai hakuri haka Allah ya so da kin. Wallahi ai yaro yayi kokari ka bar mace wata da watanni shiru shekara wallahi haka ne wallahi Kadir ya aika wasiƙa eh mijan yarinya ne Hati mijan Hati yanne yake yana gaida ku madalla shina lahiya dai madalla yace aikin da suke ga yi can bai ke ga gani huskar shi to ka sake wani aiki in bai sake wani akai yake kenan bai gani har yana zo maza maza ni kwa Allah bayan wannan yake Hasiya ta bido miji ita shi ya sake ta laizan fa Je vous demande d'applaudir Hasiya. Hasiya est la première puissance. Hasiya fait la fierté de ce village. Allah da kurciya Hasiya baban ki ya bada ki aure. Me ya bada na arme. Jawa. Ka wannan ka wanda ki kadiri. Allah raba anda kadiri. Moi je veux pas me marier, je veux rentrer au collège. Je sais Hasiya, mais calme-toi. Ça doit se régler, OK? Je sais, il faut faire quelque chose. Il faut la même chose à toutes les filles du village pour l'empêcher à continuer leur vie. OK, on verra ça. Ça doit se régler, OK les enfants. Venias. Yayi mi? Ya sake ta. Kai ya sake ta? Haka ya rubuta. Ramna. Ni wata gare ni majira. Kadir ya sake Hasiya. Eh, dole ya sake ta. Tunda Hasiya ta shiga wani hali. Wanga yaro ko ya ci amana ta. Da kai mai gida kai ka ci amana Hasiya. Kuma in dai da kai haƙi tsakanin da da mahaifi. Sai Allah ya bi Hasiya hakinta. Allah. Haba Ramna. Wannan abu kaddara ce. Wannan abu kaddara ce. Ina na san hakan ga tana abu kowa. Cit. Haba mai gida, dira ka gani. Alhamdulillah. Yanzu Hasiya ka banke ni. Wata magana nake ji cikin garin ga ana ta yawo da ita. Wanda na tabbata in dai har wannan magana ta tabbata. To arme na tsakanin Kadiri da Hasiya na tabbata arman nan ba mai yiwa bane. Subhanallah. Yau da an kai mi? Eh abinda ke da kai yanzu ana ta yaya ta magana cikin gari ana cewa wannan yarinya yanzu karatun ta ya wuce nan garin mu. Birni za ta taya wurin karatu. Ita wa ga yarinya. Ku iya tunani na haihe ta da ciki. Kuma yanzu a ce ba ni da ɗanci kan ta yaya? Karma, kai makaman. Wai wace irin magana ce magana? Da kin ka zo gidan ga kuno kun. Ba ce ka da kisa ka. To kuma hakki to mabaci na shi na magana. Ke kina magana. Ki shiga tsakani na da dan uwan. Kina nahimi. To ba na san. Ba shi yiwa in yi magana in ta da. Abin ga dan uwana na shiri. Yaushe na zaci cewa shina son a bata Hasiya iyata ga dane Kadiri kuma hakki kawo ga magana.
kwace irin magana ban tashi to ba na na gaya hasi karatu a gare hasi ilimi wallahi halin ga kuke insha Allah hasi za ta yi da kuke to dada balle yanzu an ce ta barka kuma mu ta ko kuma bari mu da ku bai kare ba duka ne kas kai ma ka sani ba armendo ne doka ta hana tunda aka kasa daga likita ayyo bai ta ku fa ban zo ga nan hasi